Maha, ka zo? To san da zuwa. Dama ne nake a kirawo ka saboda akwai muhimmiyar magana da nake so ni. Naga kai mutum ne mai biyayya Maha. Kuma ni ma ina da yar autata mai biyayya. Shi nake so mu haɗa zumunci. In aura maka ita. Zaman ku lafiya. Yawwa. Kuma ba sai ka sha wahala ba. Bana neman komai a wurinka. Ni zan yi maka komai. Gefen nan da waye komai da hidimar biki duk zan yi. Sadaki kawai nake bukata daga gurinka. Kuma in an gama auren a cikin ɗaya daga gidaje na zan baka ɗaya ku zauna kwarai da gaske. Sannan kuma zan nema maka wani bangare daga bangaren kasuwanci na sai ka rike wannan bangaren don ku kula da kanku. Maha? Sorry. Lallai ta tabbata malam ya shanya Maha. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalamu. Sannun mu da yara. Sannu ya gajiya. Lafiya kalau. Ya kokari. Lafiya lau. Duk duniya lafiya. Lafiya kalau. To masha Allah. Me yake tafa da kai? Wato aran ma abin da yake ban mamaki da kasar nan. Na kasan nan ba wani abin mamaki. Duk abin da ga faru yan Najeriya ne da su rina. Yi maganan ka. Aran ma matan da na saka jiya ta gama idda. Hansatu kenan. Wai Musa ya kai sadakinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya riga ni kenan. Ya Musa zai mun haka. Inna lillahi. Ban gane ya riga ka ba. Ya riga ni. Ana dade ina target. A to an dade ana cin amana ta. Cin amana. Wannan cin amana ne wallahi. Kamar ubanka. Haramun ne addinin musulunci. Kamar ubanka. Wannan mai tambaya yana cewa akaramakallahu ya kamata a dinga jawo hankalin talakawa game da zaben 2027 a zaɓi cancanta. An kiya ja hankalin nasu sun ga dama su ɗauko bana turji su zaɓa hauka ake. Akaramakallahu faɗa ne yaƙi ne yaƙin mawaƙin uhudu. Abadan da malamai sun yi magana a mambari, fastoci sun yi a coci, mawaka sun yi a cikin waka, haka yan komadi duk sun ga jawo hankalin talakawan nan amma sun yi buris. Hauka ake nan na wata karuwa a gidan karuwa tana cewa ya kamata talakawa su waye su farka amma abu ya ƙi cinyewa. to akaramakallahu me kai ka gidan karuwai? Bilis ne ta karɓa musulunci na jama'a ya gana nema a kira mu ruwa.